Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labarai da dumi a kowane sassa na duniya. Inda yau din ba tare da ɓata lokaci ba, jirgin mu zai dira ne ƙasar Najeriya, ta yadda zamu ji cewa rundunar sojin saman Najeriya sun yi nasarar halaka wani gawurtaccen ɗan bindiga a jihar Kaduna. Mai sauraro sai ka bi mu a sannu a hankali domin jin cikakken rahoton. Amma kafin nan muna roƙonka idan yanzu ka fara ziyartar wannan tasha tamu da kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar halaka wani gawurtaccen ɗan bindiga da ta jima tana nema a jihar Kaduna. Rundunar ta ce ta halaka shi ne yayin da yake tafiya da wasu maƙarrabansa bayan wasu bayanan sirri ta samu, lamarin da ya sa ta tura dakarunta domin artabu da su. Kakakin rundunar sojin saman Air Vice Marshal Edward Gobwet ya yi wa BBC ƙarin bayani a Lahadin da ta gabata, inda ya ce an kashe mutumin ne Mustapha Abdullahi tare da wasu mutum 5 cikin yaransa bayan da aka samu bayanan sirri kan zirga-zirgar su a kusa da dajin Sabon Gida da ke kan hanyar Sabon Birni a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Ya ce bayan da aka tura jami'an sojin saman ne su binciki yankin, suka haɗu da 'yan bindigar da ke kan babura inda suka yi musayar wuta da su, inda sojin suka halaka su gabaki ɗaya. Air Vice Marshal Gobwet ya ce kayan da aka samu a wajen 'yan bindigar sun hada da bindigar gargajiya ta maharba guda 5 da bindiga mai sarrafa kanta kirar gida da harsasai da layu da kyastu na kunna wuta da layukan waya da kuma rigar wayoyin hannu. Ƙarshen labaran kenan. Mun gode. Fatanmu dai Allah Ubangiji ya bamu zaman lafiya a ƙasa Najeriya.